alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Si kanga yawa yambi taji ha ya toto ya Salman al-Farisi tamarufu halaka. Yamme ya buluga hantu wanda wato kasete bulus ma bulta kane wani gide wato Salman al-Farisi wato hinda bulubu ningan tarantu ma ni yunugur puta ya wato wale ya sabah tari ha yamme hayi toto Salman al-Farisi tari ha wukuma me katwen di kawuka gil fati yam sasa bapwa kane da Salman al-Farisi pa wabayara araya yamba wato nda be yahuda nube sakanga kwa yahuda na manda so sakanga tonne yizi ni mwaza ya bindo kalisa anan kanu fa saya nga kin wakati ya sala bani kureza na manda sukari ya sala bani kureza bani na ni bani kainuka fatim ya bam sulum da soska masha Allah da Salman al-Farisi da ya manda be yahuda yamun nube ti nabi sallallahu alaihi wa sallam ya manda ma hati yahuda wa basa tale ba burkina gumna hanna yi kai da ta yusaba musa ya yahuda wa yele kepa nan sakan basa ta yi burkina rallam ta sila tamaru sai kwabra ehe ti tamaru min sis tamaru sin kwamba ti yawalin ba burkina ya sala san nayi wata mahana kausa ya sala annabi sallallahu alaihi wa sallam nan wani mujizo wa musa bi dan ba ta haya sahabsa wato na ta fitu ba mun nan ta sila tamaru sai sani bin ya sala dan tafsiri har fa sakan wato mun ji ga zaman kan ya tutu to nan wa kana ya awali bo na kana ke awali masha Allah to nan wa kana musa nan wa CLT san oktoberi sahabsan turgo kada nabi sallallahu alaihi wa sallam sin de tamaru sai sani bin ya sala sai kwa ga hadisi hayi la wato ya wato ah ti sai sa ti tamaru sai sai ribu ga gomna hanna yi kwai la wato ah yun kan ballaki na shi kwa ba dan ta Salman al-Farisi su sabai wannan sa kuma sa nan ba mulki Allah kana ne ba kina ya sala sa kan ga sahabsa da kilmu da kalma ta awali awali wa gore ya mu wangi ke wanda bani kurai zaran ba bani nari rubin kai ne ka sakan kama halabin ya hadan musa am kuf sahabsa ayyo dan kitab sahabsa musa ka da kada zakse sakan ka sakan ka ya sala eh ba sai nabu bakar da sai nabu madam fatim da kada zakse ka ne yari kiti nabi sallallahu alaihi wa sallam bi garara fa mi sai nabu bakar yiri eh ya wanda yikun wa sakan ka Allahu akbar Allahu akbar awali ne yikun kwaya alhamdulillah alhamdulillah wanda rere mhm baki wato kelin bikin tunga ya toto ya handa Salman al-Farisi da nyongo tan burkanga amma an ya sala yang bala Allahu akbar yang bala ti sa tulen shi kan ba ya sala shi sabana sak maha ba ha Allahu akbar masha Allah wanda rere.